Assalamu alaikum. Allah shi ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Rabbana ahadin bai so mu sha wuya ba. Suna na gamu. Sunan da ba a yin hayi nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah saka wa kakan sarkin aska Abdallah mazaunin Katsina a halin yanzu. Shi ya gadar mana da shi muka ƙara samun bitarsa ta ɓangaren iyayenmu. Cuta mai karya garkuwar jiki wato cutar HIV. Wasu suna tallata maganinta ne don neman suna. Masu neman suna a ɓangaren maganin suna canja wa mutum jini ne in ya je gwaji su nuna masa cewar ya warke. Sun ja jininsa da niyyar za su auna shi, za su canza masa jini ne su gwada masa na wani abun su ce masa ya warke. Jama'a ya cancanta in kuka sha magani mai maganin kar ka yadda ya gwada ka shi kadai. Maganin HIV da nake magana a halin yanzu yana da wahalar sha. Maganin HIV din da nake sharhinsa a halin yanzu yaro ko babba ko mun kankantar mutum mai cutar HIV Allah cikin ikonsa in har ya sha shi cutar tarihi take koma a tare da shi, domin maganin yakan ratsa jininsa ne har ma bargonsa da gaggar jikinsa maganin ya kori cutar ta zama tarihi da yardar Allah. Wannan Allah ya halicce shi da jini AS mai cutar kariya, cutar sikila. Mai cutar masu idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Kun yaro ko babba Allah cikin ikonsa in har ya amfani da shi yana korar cutar sikila, yakan ratsa jininsa da ainihin gangar jikinsa ya kori cutar ta zama tarihi da yardar Allah. Duk gudo ɗaya, ma'ana wannan jarka da na ɗaga 5,000 ce, amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiyar in ya gaya mana takan sa mai amfani da gudo sama da ɗaya na magani. Wasu idan suka ga wannan maganin na sikila sai suke tunanin yana da zartsi ko bauri ko ɗaci. Maganin yana da daɗin shan. Malama Ummi da ɗanɗanansa yake. A taƙaice dai wannan maganin ba shi da wani zartsi ko kuma wani ɗaci ko wani bauri. Zaƙi ne da shi ma kamar da zuma a ciki. Ba shi da matsala wajen sha kwata-kwata. Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State. Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi daidai roundabout na Transformer. Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1 wato Afo. Cikin resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare muna aiki da ranar Laraba da kuma Alhamis. Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri a cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin Jammaina, unguwar Gasi daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.